ji bayanin buje, na bayanin buje masu batun na zaga shagon su na je na duba. Bayan na duba suka ce mun ba su da buje, daga nan kuma sai na canza. Ni da baba Kabiru bibikin nan bai buje. Subhanallahi la ilaha illallah. A bayanin buje ni dai yanzu zan fara, yanzu zama fara mu biya a waƙar buje. Baba Kabirin buje ga Ahmad mai waka ko kace da ni ko shata na nazari ko ta tamburawa barka duk sunana ne zan amsa. A bayanin buje ikon Allah wando ne shi in ka sanya, sai ka ji nishadi ko kuma tarin haihuwa ko kuma nasibi ko kwakwalwa ne lasisi. Shi wandon buje kowai ya ganshi sai ya sanya. A bayanin buje mawaka duk sun sanya. A bayanin buje daraktoci ma sun sanya. A bayanin buje producers su ma sun sanya. Duniya sun sanya har yan gastau sun sanya. A bayanin buje comedian su ma sun sanya. Makiɗa sun sanya DJ sun sanya. Har MC sun sanya. A bayanin buje yan fin na gansu sun sanya. A bayanin buje yanzu zan fara. Na hangi mawaka tari sun sanya. Sai sadisi da sharifai wannan ya saka buje. A bayanin buje nasifi dan asnani shi ma ya saka buje. Da yan inuwa mai waka na kanawa, mai wakar soyayya, mai waka da azanci shi ma wannan ya saka buje. A bayanin buje Umar yan Sharif ya sani. Kafin ya fara waka na ce muku sai ya saka buje. A bayanin buje ga sarkin waka Naziru yan Ahmad na kana shi ma ya saka buje. A bayanin buje ga baba Kabiru bujan nan dai na zai dora bayanin buje. Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah. Bibi ke ne na ko ku ce mini baba Kabiru amma mai dungurgun gara ku ce mini dai mai buje ikon Allah. Buje wando ne kowa ya sa shi sai ya kana. Zuwa zan mika na musu reka kafin yayyo waka shi ma ai sai ya saka buje. Abdul auta waziri ko gwagwace auta na nazari shi ma ya buga buje. Na SS Dando tare suke saka buje. Si waka ta sarauta waka ta kwashiyan nerori. Zainabu Abuja sun ci ribar buje. A bayanin buje kun san Adamu Zango wannan mai fim din na Kaduna shi ma ya saka buje. A bayanin buje mata ma na saka buje. Tambayi Fati Washa ta san sirrin buje. Rahama yar Sadau ita mata sun yi buje. A bayanin buje Mustapha na Baraska ai shi ma ya saka buje. Wani Jalad mai waka wannan mai wakan na Kaduna shi ya saka buje. In na zo ta gun yan best of Obi farko ne gun best of Obin nan na Kaduna Nura Obi ya buga buje. Ina Nasbi mai waka Nasbi Goro ya saka buje. Musa mai raba shi ma an ce mini ya saka buje. Kira mana abban waka ya je ya ɗauko zubi ban san ganin su sai fa da buje. Wayo Amina alan nan ne mai waka shi ma an ce ya saka buje. Ya Aliyu Haidar dan kona shi ma ya saka buje. Momo na rewa Aminu Sharif dai malam shi ma ya saka buje. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Sadiq ma sani Sadiq wannan wankan da swagan nan da yake yin kwambo san ba sa masa kyau wallahi sai in ya saka buje. Musa mai sana'a baban ta fargaza gaishe ka ga sarkin sa buje. Dogo namu dole shi ma ya saka buje. A
bayanin buje. Daushe ya saka buje, shi ma bosho ya buga buje. Fannin daraktoci mun zo nan ta Kaduna, Shoman ya saka buje. Waliyin buje ko gane shi kuntan baya. Na yi bayanin buje, a bayanin buje sauzo darakta ya sanya. Sadiqin mafiya namu shi ma ya buga buje. Wannan dorai darakta ne fitacce mai sabo. A bayanin yan komedi in na yi ratse na bulla. Amina haske namu shi ma ya saka buje. Babu laye sannu ɗauko haske kun saka buje. Sai rana gode tahil malami ma nasu shi ma ya buga buje. Ga mazaje na mazaje mai yarinya shi ma ya saka buje. Daga samba ina gaishe ka, samba gwanin yan buje. Al'atuwa kuma gaishe ka. Idan na duba mawaka kai rata ta Kaduna mai waka ɗan Sharif ta sanya, Fati Kalil ta sanya, Nadiya Yarima gwanar ita ma ta sanyo buje. Hadiza gaban gaishe ki, Karima Dokko kun buga buje. Kafin gawa gaga komedi a wurin yan buje. Rabi ke jibar Maryam Yahaya ta sanya, Amina Amal ta sanya, Maryam Amal ta sanya. Barki ishe managanta ta saka buje kai gana. Barki Sa'udullahi ita ma oga ce yar buje. Jamila na gudu barka wannan ta saba sanyo buje. Hausar Idris ko barauniya sunanta ita ma dai ta saka buje. Ranabi Sa'udullahi Al'amin Buhari su ma sun saka buje. Azima gidan Badamasi yar karama ce sai san buje. Umma Shehu na ce wannan ta ba mu kyautar buje. Allah sarki yar auna ita ba ta sanyo buje. Ya kwana ta sa'e Salma kwana ta sa'e mun gansu suna san buje. Sarki ne Kaniwo Alluhu ya sanyo buje. Wanza waza mai waka Sani Musa Danja Dalma'azi yana nan wato aminin zane ma ya saka buje. Alhaji Asas gaishe ka Daladaunan yan buje. Daga shirka bala ina so in ce darakta ma ya saka buje. Masir da kwaba gaishe ka Ashir dodon waga fikira na mushuwa da haddasa girna rafa kullum na ga suna son buje. A fagen yan besto a fagen yan besto ban manci gwamna jaji na ma ya iya buje. Bangaren yan yi pop DJ ban nan na Kaduna ma ya iya buje. Ya yi suwaga zai saka buje. Militire ididon wannan ya san kan buje. Kafa kaza yana ma ya saka buje. Allah sarki Debi ma ya san kan buje. Ga aliji ta nana Baba Ari barka ma sun saka buje. Sami Silo mai waka shi ma Adamu Gwanja in ya so ai zai saka buje. Toro dan mama har tage ya saka buje. Tala zabun waka ma ya saka buje. Rashbi ya saka buje. Jamili ya saka buje. Jawadi ya saka buje. Kamali ya saka buje. Sai waska popotu darakta ne gun yan buje. Mu ne amanar buje wanda mu shi ne buje. Wakan suwaga buje gidan sirkai ma buje. Kamadin mu mu saka buje. Waƙoƙin mu mu saka buje. Yawon gari muna son buje ganin manya sai mun sa buje. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wal zalimi ko banin yan buje. Salisu Fulani kungiya gilan hutu ma sun saka buje. Baby dogo Ibila na gaishe ka duka sun saka buje. Kadanga aikin buje gidan sirkai ma buje. Don daurin aure buje neman kuɗin ma buje. Studio bai buje zaman gida ma buje. Daren arado buje mai hira da buje. Mai wasan buje gatan ma buje. Abincin nama buje walwalar ma buje. Ka so mu da buje sai mu so ka da sani buje.
bayanin buje, a bayanin buje ni dai yanzu zan fara. Kaji bayanin buje, a bayanin buje masu batun na zaga shagon su na je na duba. Bayan na duba, bayan na duba suka ce mun ba su da buje. Daga nan kuma sai na canza, ni da Baba Kabiru bibikin nan bai buje. Subhanallahi la ilaha illallah. A bayanin buje ni dai yanzu zan fara. Yanzu zama fara mu biya a waƙar buje. Baba Kabirin buje ga Ahmad mai waka ko kace da ni ko shata na nazari ko ta tamburawa barka duk sunana ne zan amsa. A bayanin buje ikon Allah wando ne shi in ka sanya. Sai ka ji nishadi ko kuma tarin haihuwa ko kuma nasibi ko kwakwalwa ne lasisi. Shi wandon buje kowai ya ganshi sai ya sanya. A bayanin buje mawaka duk sun sanya. A bayanin buje daraktoci ma sun sanya. A bayanin buje, a bayanin buje producers su ma sun sanya. Duniya sun sanya har yan listau sun sanya. A bayanin buje comedian su ma sun sanya. Makiɗa sun sanya DJ sun sanya. Har MC sun sanya. A bayanin buje, a bayanin buje yan finna gansu sun sanya. A bayanin buje yanzu zan fara. Na hangi mawaka tari sun sanya. Sai sadisi da sharifai wannan ya saka buje. A bayanin buje Nasifi dan Asnani shi ma ya saka buje. Da M Inuwa mai waka na Kanawa, mai wakar soyayya, mai waka da azanci shi ma wannan ya saka buje. A bayanin buje Umar yan Sharif ya sani. Kafin ya fara waka na ce muku sai ya saka buje. A bayanin buje ga sarkin waka Naziri yan Ahmad na Kana shi ma ya saka buje. A bayanin buje, a bayanin buje ga Baba Kabiru bujan nan dai na zai dora bayanin buje. Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah. BBK ne na ko ku ce mini Baba Kabiru amma mai dungurgun gara ku ce mini dai mai buje. Buje ikon Allah, buje wando ne kowa ya sa shi sai ya gana. Zuwa zan yi ta ma musu ka kafin yayyo waka shi ma ai sai ya saka buje. Abdul auta waziri ko ba ku ce auta na nazari shi ma ya buga buje. Na SS Dambo tare suke saka buje. Waka ta sarauta waka ta kwashiyan nerori Lafa Abuja sun ci ribar buje. A bayanin buje kun san Adamu Zango wannan mai tuntun na Kaduna shi ma ya saka buje. A bayanin buje mata ma na saka buje. Tambayi Fati Washa ta san sirrin buje. Rahama yar Sadau ita mata sun yi buje. A bayanin buje Mustapha na Baraska ai shi ma ya saka buje. Wani Jalad mai waka wannan mai wakan na Kaduna shi ya saka buje. In na zo ta gun yan best of Obi farko ne gun best of Obin nan na Kaduna Nura Obi ya buga buje. Ina Nasbi mai waka Nasbi Goro ya saka buje. Musa mai raba shi ma an ce mini ya saka buje. Kira mana abban waka ya je ya ɗauko zubi ban san ganin su sai fa da buje. Wayo Amina alan nan ne mai waka shi ma an ce ya saka buje. Ga Aliyu Haidar dan kona shi ma ya saka buje. Momo na Rewa Aminu Sharif dai malam shi ma ya saka buje. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Sadiq ma Sani Sadiq wannan wankan da swagan nan da yake yin kwambo san ba sa masa kyau wallahi sai in ya saka buje. Musa mai sana'a baban ta fargaza gaishe ka ga
sarkin sa buje buje dogo namu dole shi ma ya saka buje a bayanin buje daushe ya saka buje shi ma bosho ya baza buje fannin daraktoci mun zo nan ta Kaduna shoman ya saka buje waliyin buje ko gane shi kuntan baya na yi bayanin buje a bayanin buje sauzo darasta ya sanya sadiqin mafiya namu shi ma ya buga buje fannin donai darasta ne fitacce mai saba a bayanin yan komedi in na yi ratse na bulla amina haske namu shi ma ya saka buje babu laye sannu dauko haske kun saka buje sai rana gode tahil malami ma nasu shi ma ya buga buje ga mazaje na mazaje mai yarinya shi ma ya saka buje da samba ina gaishe ka samba gwanin yan buje al'adu ma gaishe ka idan na duba mawaka kai rata mata Kaduna mai waka kan Sharif ta sanya Hadiza ta sanya Nadiya Yarima gwanar ita ma ta sanyo buje Hadiza gaban gaishe ki Karima Dokko kun buga buje kafin gawa gaga komedi a wurin yan buje Rabi ke dibar Maryam Yahaya ta sanya Amina Amal ta sanya Maryam Amal ta sanya Barki ishe managanta ta saka buje kai gana Barki Sa'udullahi ita ma oga ce yar buje Jamila na gudu barka wannan ta saba sanyo buje Hausar Idris ko barauniya sunanta ita ma dai ta saka buje Nabi Sa'udullahi Al'amin Buhari su ma sun saka buje Azima gidan Badamasi yar karama ce sai san buje Umma Shehu na ce wannan ta ba mu kyautar buje Allah sarki yar auna ita ma ta sanyo buje ya kwana ta sa'e Salma kwana ta sa'e mun gansu suna san buje sarki ne kaniwo Allahu ya sanyo buje wanza waza mai waka Sani Musa Danja Ma'azi yana nan wato aminin zane ma ya saka buje Alhaji Asas gaishe ka Daladaunan yan buje ta da shirka bala ina so in ce darakta ma ya saka buje Masir da kwaba gaishe ka Ashir dodon waka fikira na mushuwa da hajja sagir na rafa kullum na ga suna son buje a fagen yan besto a fagen yan besto ban manci gwamna jaji na ma ya iya buje bangaren yan yi fabuti je ebin nan na Kaduna ma ya iya buje ya yi suwaga zai saka buje militire ididon wannan ya san kan buje kafa kaza yana ma ya saka buje Allah sarki debi ima ya san kan buje ga alidi ta nana baba ari barka kuma sun saka buje sami silo mai waka shi ma Adamu Gwanja in ya so ai zai saka buje Toro dan mama har tage ya saka buje Tala zabun waka ma ya saka buje Rashbi ya saka buje Jamili ya saka buje Jawadi ya saka buje Kamali ya saka buje sai waska popotu darakta ne gun yan buje mu ne amanar buje wanda mu shine buje wakan suwaga buje idan sirkai ma buje komadin mu mu saka buje waƙoƙin mu saka buje yawon gari muna son buje ganin manya sai mun sa buje subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah salimi ko banin yan buje salisu fulani kungiya bilan hutu ma sun saka buje bebi dogo ibila na gaishe ka duka sun saka buje kadan ga aikin buje gidan sirkai ma buje don daurin aure buje neman kudin ma buje studio buje zaman gida ma buje daren arado buje mai hira da buje mai wasan buje gatan ma buje abincin nama buje walwalar ma buje ka so mu da buje sai mu
kaji bayanin buje a bayanin buje masu batun na zaga shagon su na je na duba bayan na duba suka ce mana ba su da buje daga nan kuma sai na canza ni da baba kabiru bibikin nan bai buje subhanallahi la ilaha illallah a bayanin buje ni dai yanzu zan fara yanzu zama fara mu biya waƙar buje baba kabirin buje ga ahmad mai waka ko kace da ni ko shata na naziri ko ta tamburawa barka da sunana ne zan amsa a bayanin buje ikon Allah wando ne shi in ka sani sai ka ji nishadi ko kuma tarin haihu buje kuma nasibi ko kwakwalwa ne lasisi ciwon don buje kowai ya ganshi sai ya sani a bayanin buje mawaka duk sun sani a bayanin buje daraktoci ma sun sani a bayanin buje producers su ma sun sani duniya sun sanya har yan gesto sun sanya a bayanin buje comedian su ma sun sanya makida sun sanya dj sun sanya har mc sun sanya a bayanin buje yan fin na gansu sun sanya a bayanin buje yanzu zan fara na hangi mawaka tari sun sanya sai sadisi da sharifai wannan ya saka buje a bayanin buje nasifi dan hasanani shi ma ya saka buje da yan inuwa mai waka na kanawa mai wakar soyayya mai waka da azanci shi ma wannan ya saka buje a bayanin buje umar yan shari'a kafin ya fara waka na ce muku sai ya saka buje a bayanin buje ga sarkin waka Naziru yan Ahmad na kana shi ma ya saka buje a bayanin buje ga baba kabiru we bujan nan daina zai dora bayanin buje subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah bibike ne na ko ku ce mini baba kabiru amma mai dungurgun gara ku ce mini dai mai buje ikon Allah buje wando ne kowa ya sa shi sai ya kana zuwa zan mika na musu ka kafin yayyo waka shi ma ai sai ya saka buje abdul auta waziri ko gwagwatin auta na nazari shi ma ya buga buje na ss dango tare suke saka buje sai waka ta sarauta waka ta kwashiyan nerori nufa abuja sun ci ribar buje a bayanin buje kun san adamu zango wannan mai fim na kaduna ni ma ya saka buje a bayanin buje mata ma na saka buje tambayi baki washa ta san sirrin buje rahama yar sadau ita mata sun yi buje a bayanin buje Mustapha na Buraska ai shi ma ya saka buje Gumul Jalad mai waka wannan mai wakan na Kaduna shi ya saka buje in na zo ta gun yan best of obi farko ne gun best of gobin nan na Kaduna Nura obi ya buga buje ina Nasbi mai waka Nasbi Gauro ya saka buje Musa mai raba shi ma an ce mini ya saka buje kira mana abban waka ya je ya dauko zubi ban san ganin su sai fa da buje wayo amina alan nan ne mai waka shi ma an ce ya saka buje ga aliyu haidar dan kona ni ma ya saka buje momo na rewa aminu sharif dai malam shi ma ya saka buje subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah sadiq ma sani sadiq wannan wankan da suwagan nan da yake yin kwambo san ba sa masa kyau wallahi sai in ya saka buje musa mai sana'a baban ta fargaza gaishe ka ga sarkin sa buje boji dogo namu dole shi ma ya saka buje a
saka buje shi ma boso ya buga buje fannin daraktoci mun zo nan ta Kaduna soman ya saka buje waliyun buje oga ne shi kuntan baya ina yi bayanin buje a bayanin buje sauzo darakta ya sanya sadiqan mafiya namu shi ma ya buga buje fannin dorai darakta ne fitacce mai saba a bayanin yan komedi in na yi ratse na bulla amina haske namu shi ma ya saka buje babu laye sannu ɗauko haske kun saka buje sai rana gode kayan malami ma nasu shi ma ya buga buje ga mazaje na mazaje mai yarinya shi ma ya saka buje daga samba ina gaishe ka samba gwanin yan buje al'adu ma gaishe ka idan na duba mawaka kai ritma ta Kaduna mai waka kan Sharif ta sanya Fatikalil ta sanya Nadiya Yarima gwanar ita ma ta sanyo buje Hadiza gaban gaishe ki Karima Dokko kun buga buje kafin gawa ga komedi a wurin yan buje Rabi ke dibar Maryam Yahaya ta sanya Amina Amal ta sanya Maryam Amal ta sanya Barki ishe managanta ta saka buje kai gana Bilkisu Abdullahi ita ma oga ce yar buje Jamila na gudu barka wannan ta saba sanyo buje Hafsat Idris ko barauniya sunanta ita ma dai ta saka buje Nabisa Abdullahi Al'amin Buhari su ma sun saka buje Azima gidan bada masu yar karama ce sai san buje Umma Shehu na ce wannan ta ba mu kyautar buje Allah sarki yar auna ita ma ta sanyo buje ya kwana ta sa'e Salma kwana ta sa'e mun gansu suna san buje sarki ne kaniwo Allulhu ya sanyo buje wanza waza mai waka Sani Musa Danja Dalma Azi yana nan wato aminin zane ma ya saka buje Alhaji Asas gaishe ka Tarzaunan yan buje ta da shirka bala ina so in ce darakta ma ya saka buje Masir da kwaba gaishe ka Ashir dodon waka fikira na mushuwa da hajja sagir na raba kullum na ga suna son buje a fagen yan besto a fagen yan besto ban manci gwamna jaji na ma ya iya buje bangaren yan yi fa DJ ban nan na Kaduna ma ya iya buje ya yi suwaga zai saka buje militire ididan wannan ya san kan buje kafa kaza yana ma ya saka buje Allah sarki jebi ma ya san kan buje ga aliji ta nana baba ari barka kuma sun saka buje sani silo mai waka shi ma Adamu Gwanja in ya so ai zai saka buje Toro dan mama har tage ya saka buje Tala zabun waka ma ya saka buje Rashbi ya saka buje Jamili ya saka buje Jawadi ya saka buje Kamali ya saka buje sai waska popo tu darakta ne